Assalamu alaikum, barkanka da zuwa wannan tasha tamu. A yau a cikin wannan bidiyon zamu nuna yadda za ka haɗa kalan waɗannan hotunan da kalan wannan da kalan wannan da kai da budurwarka kuna zaune kuma a gaban rigar ku an rubuta kowanne an rubuta sunan shi. To mu shiga cikin bidiyon domin ganin yadda ake yi. Da fari za ka ɗauko wayarka ne ka shiga Google Chrome browser kenan kowane kala kake amfani da shi. To bayan ka shiga Google Chrome browser ɗinka ya buɗe maka, sai ka jira zai buɗe maka shi browser kamar haka. Bayan ya buɗe sai ka je wajen searching. Bayan ka tafi wajen searching sai ka rubuta Bing Images Create. Bayan ka rubuta Bing Images Creator sai ka yi selecting sai ka jira zai buɗe maka. Bayan ya buɗe zai kawo maka nan wajen. Bayan ya kawo ka nan wajen sai ka zo nan wajen inda aka sa Images Creator for Microsoft Designer sai ka danna kanshi shi ma ka jira zai buɗe maka. To bayan ka shiga ya buɗe maka zai kawo ka wannan fuskar. Bayan ya kawo ka wannan fuskar akwai rubutun da za ka yi amfani da shi. Na ajiye muku shi a ƙasan bidiyon nan, za ku je ku kwafe shi sai ku kawo kuma ku canza sunanku sai ka saka sunanka, ka saka sunan budurwarka sai ka taɓa create. Bayan ka taɓa create sai ka jira bayan second 15 zai buɗe maka. Da yake mu ba mu da network mai ƙarfi shine yake mana tangarɗa kaɗan. Bayan ka taɓa create zai maka generating hotuna guda 4. To bayan ya maka generating hoton zai buɗe maka kamar haka. Inda bari mu shiga cikin hoto mu ga ya yake. Matsalar network ne shine yasa ba zai buɗe da wuri ba, amma ka jira dai kai dai wataƙila ba zai baka wannan matsalan ba, zai maka da sauƙi. To kun ga dai gashi yanzu ni da na riga da na yi creating photo na. To kun ga wannan ma yanda yake. Wajen downloading kuma a nan gefe hannunka na dama za ka ga dugo guda 3. Bayan ka danna kanshi zai nuna maka zaɓi guda 2 sai ka danna na sama zai maka downloading a kan wayarka. To mun gode da kallon wannan bidiyo. Da Allah in baka yi subscribe ba ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da kallon wannan bidiyo namu, sai mun sake saduwa da ku a cikin bidiyo na gaba. Mun gode, sannan ku yi sharing ku tura wa 'yan uwanku su ma su gani su amfana.